Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wani lokaci da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyo insha Allah za mu muku bidiyo ne akan yadda ake buɗe copy trading app na Axi da kuma yadda ake bibiyar copy trading ɗin da yadda ake deposit da withdrawal har ma da sauran bayanai insha Allah duk da kake buƙata akan Axi copy trading da yardar Allah za mu yi maka wannan bayanin. Wannan tasha dama mun saba kawo muku bidiyoyi da suka shafi Forex trading, cryptocurrency, blogging da sauran abubuwa sosai wanda dai ake samun alkhairai a online da su. To wannan bidiyon ma kar ku yi wasa da shi domin insha Allahu bidiyo nan da zai koya maka yadda za ka bibiyi copy trading, ma'ana kai copying ɗin trade ɗin ƙwararru wanda yana da muhimmanci sosai. Ƙwararre zai maka trading kawai kai sai dai ka je ka ga profit ɗinka ya fita. Don haka ina ba ku shawara akan cewa ku shiga ku kalli wannan bidiyo, sannan kuma idan bidiyon ya ƙayatar da ku daure ku tura wa 'yan uwanku domin su ma su zo su ci arzikin nan tare. Haka kuma ina ƙara shawartar ku idan wannan lokaci shine lokaci na farko da ka shigo tashar tamu, ka daure ka duba ƙasan wannan bidiyo za ka ga an rubuta subscribe da jan rubutu, ka danna shi sai ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Hakan ne zai baka dama idan wata rana ka ƙara kafin ba sai ka shigo ba in muka yi wani bidiyon kawai za ka ga bidiyon a saman wayarka yana notification, a wajen notification bidiyo zai fito cewa an yi bidiyo na gaba ko kuma an yi bidiyo akan copy trading ko an yi bidiyo akan crypto ko forex. So za ka ga wannan sai kawai ka danna ka kalla ba tare da wai sai mun saka link ka gani ba. Wala Allah lokacin da za mu saka link ɗin baka gani ba, to idan kuma kana da wannan subscription ɗin in dai ka yi subscribing za ka samu dama, kuma kyauta ake yi subscribing ɗin ba wai kuɗi ake biya ba. In ka yi subscribing za ka samu damar kallon videos ɗinmu na nan gaba masu zuwa insha Allah wanda za su amfanar da kai. To kai tsaye kar in cika ku da surutu, za mu tafi kai tsaye gadan-gadan ga wannan bidiyo na yadda ake amfani da ake buɗe Axi copy trading. So wani zai fara tambaya watakila Axi wai shi wannan Axi ɗin da ake faɗa shin platform ne wanda za su iya yi nan da shekara ɗaya ko shekara biyu su daina, ko kuma a broker ne ko kuma whatever. So Axi dai kamfani ne wanda suke da partnership da Manchester City, suna da partnership da Manchester City. Idan kana kallon ƙwallo za ka duba ga akwai talla da suke yawan yi a cikin wasanni na Manchester City. Don haka yana da kyau kai amfani da shi, sannan kuma sun fara yin aiki tun 2007 har zuwa wannan lokaci. Gadan-gadan dai bari mu shiga mu ga yadda ake buɗe link. Idan za ka buɗe wannan shafi kamar yadda kuka gani ga wani link nan, so zan ajiye muku link kuma a cikin ƙasan wannan bidiyon sai ku ga link ɗin da za ku shiga ku danna, za ku danna shi gashi nan kana danna shi zai buɗe maka. Bari mu danna mu gani. Idan ka danna shi zai buɗe maka kamar haka da kuke gani, zai ya taho da kai cikin browser ɗinka domin kai registration. To da zarar ya buɗe maka nan za ku ga yana ta kawo maka wannan tallace-tallacen, to kawai sai ka danna open an account. Gashi nan open account, zan tafi open account gashi nan zai ƙara buɗe mana. To da ka zo open account kun ga gashi nan a Trustpilot gashi nan an yi rating ɗinsu 4, ma'ana a cikin 5% an ba su 4%. Kun ga kenan tabbacin cewa wannan kamfanin fa ba fa da wasa suka zo ba. Nan first legal name za ka sa sunanka na farko, za ka rubuta misali zan rubuta Jabir. Idan kana da last name za ka iya rubuta Adam. Idan kuma suna uku ne ma, idan suna uku gare ka sai ka sa na gaba a gaba. Sannan nan gurin da yake Najeriya sai ka bar shi, sai kuma phone number sai ka saka phone number ɗinka kamar ka sa ga ta nan na saka muku. Sannan kuma email address shi ma za ka saka email ɗinka domin su gani. Gashi nan zan saka maza. Kana danna in ka saka sai kai submitting. So na yi baku wannan misali ne kawai saboda ku gane, amma wannan ni jiya na yi fara cikewa da wannan email ɗin dama, so zan dai baku misali ne domin ku gani. Kuma sannan duk abin da kai yanzu ko da a iya nan na tsaya, to za su turo min ƙarashin shi login ɗin na ma'ana idan na tsaya a haka to za su yi min saving ɗin a inda na tsaya. Gobe in na zo kawai ci gaba zan yi. To yanzu kawai zan shiga in yi register. Kun ga gashi nan we have sent you an email, verify your email by clicking the link in your mailbox. Didn't receive an email? To sai in shiga email ɗina.
gashi zan shiga email ɗina sai in ga message ɗin da suka turo min. Kai ma haka za su yi maka in ka shiga. So gashi nan zan duba all emails ɗina, all inboxes. To da yiwuwar ina ji na jiya suke so, bari in yi returning sai su turo min. Yauwa gashi Axis account application verify your email address. To gashi nan sun turo min. So kawai zan danna verify my details ɗin nan, shi zan danna kawai. Kun ga gashi nan zai wuce da ni. Idan a wancan gurin, so gashi nan suna cewa da ni it is great to see you back. Let us going with opening your account. To ni saboda jiya na buɗe da email da password shi yasa suka ce da ni haka. To amma kai abin da nake so da kai a shawarce, ina baka shawara akan ka yi ƙoƙari idan ka zo nan gurin abin da za ka yi, za su ce da kai kai creating password, sai ka saka password ka confirming password. To amma ni saboda jiya na yi sun yi saving ɗin login ɗaya inda na tsaya shi yasa suka ɗora da ni daga inda na tsaya. To za ka zo sai ka saka email ɗinka, sai ka creating password ka saka. Yanzu zan saka email da password domin dai kawai ku ga yadda za su wuce da ni. To a halin yanzu na saka password ɗina, gashi nan za su buɗe mun. Na sa email ɗina da password ɗina, gashi nan za su buɗe mun. Gashi nan sun ce da ni loading your environment, ma'ana sun yi loading environment ɗina. To gashi nan yanzu za su buɗe mun nan gurin. Suna buɗe mun abin da zan yi account type. Zan zaɓi wannan na farkon standard account. Standard account zan zaɓa. In ka zaɓi wannan pro account ɗin, to shi yana da na manyan ƙwari ne wanda ake shiga da one lot size. Wannan za ka zaɓa standard, wannan standard account ɗin sai ka danna next. To da gashi nan base currency ka bar shi a USD, sai leverage ka bar shi a 1:5 sai ka tafi next. Ba sai ka canja ba kenan, kawai ka bar shi a haka. Shine set your preferences. To ka bar shi a hakan yadda yake. Shi nan yana ta searching. To a nan gurin gashi nan sun ce da ni title ɗina sai in danna Mr. In kuma mace ce sai ka sa Mrs. Sannan kuma idan wannan sunan naka kana so ka editin shi, za ka editin ɗin shi. Sannan duk ga bayanai suna nuna min. So now gashi nan sun ce da ni date. Bari da minti ɗaya. Okay. Date of birth ne ina ganin wannan. To zan zaɓi date of birth ina yanzu dai. Kawai kun ga wannan duk wanda na ga dama zan iya zaɓa kawai, ko ma wanne ne nan kawai in zaɓa kawai. Bari in ba misali 30 ga watan ko nawa ne ma misali, ko kuma bari in ce yau muna nawa ga wata, muna 9 ga wata ko, da bari in ce 9 ga watan 8 ko, sai in zaɓi shekara. Sai in zaɓi shekara kawai in sa misali idan ɗan 2005 ne sai in sa 2005. Sai country gashi nan Nigeria sun cike maka automatically. To sai suka ce da kai current residential address. Current residential address ma'ana address ɗinka da kake ciki a yanzu haka kake ciki. To kawai za ka cike shi ka saka. Sai ka rubuta shi misali sai ka saka. Kana sakawa za su nuna maka shi kenan ka wuce gurin. Misali in ce da kai current residential address misali mu ce Kano Municipal. Just an example. Amma za ka sa cikakken sunanka ne fa. Gashi nan suna nuna maka zuwa da waye. To za ka zaɓi wanda yake shine residential address ɗinka sai ka saka. Sai suka ce da nationality ma'ana kai ɗan wace ƙasa ne, sai ka tafi kai scrolling ka tafi wajen N ka lalubo Nigeria. Idan kuma kai ɗan Sudan ne ko ɗan Madagascar ko ɗan Niger, sai ka lalubo setin ƙasarka sai ka saka. Na Nigeria take nema. Ga Nigeria. Na zaɓa ko sai ka ce verify my account kawai. To sai suka ce unit or flat number, ba lallai sai ka sa ba, street number or building. Ma'ana in me lambar layin ku misali in ce 001 misali
Yauwa gashi nan kawai sun ciccike mun saboda abun nan. To wannan post code ɗin idan baka san postal code ɗinka ba ka shiga Google ka rubuta sunan local government ɗinka sai ka rubuta post code, za su baka postal code ɗinka sai ka saka ta. To postal code lambobi ne guda 6 kamar yadda kuke gani haka na saka, sai ka zaɓo naka kai ma ka saka sai ka tafi verify my account. Za ka danna verify my account, yanzu za ka tafi kai KYC don abubuwan nasu ba su da wata wahala. Kuma KYC ɗin ma daga kayan Allah da za ka ga cikin mintuna kaɗan za ka ga awa 1, awa 2, awa 3 za su turo maka ta email, su turo maka login details ɗinka. Yanzu bari mu ga me za su ce da mu. Gashi nan sun ce da mu your current employment status full time ko wannan, ni da I am self employed don haka zan zaɓi self employed. Idan ka yi ritaya sai ka sa ritaya, in kai ɗalibi ne ka sa student, in kuma ba ka da aikin yi ɗan zama maza ne sai ka sa unemployed. Sai nature of business, you can put nature of business, misali computer and electronics, just abin nan sai ka tafi next. Idan kuma agriculture kake yi ko furnitures ko waye da waye duk za ka gani a ciki, sai ka zaɓi wanda dai yake daidai da wannan abin naka. Just a moment, yana searching, yana tafiya. Yauwa, so gashi nan source of fund, a ina kake samu kuɗinka, ma'ana wace hanya kake bi wajen samun kuɗin da za ka yi investment. To sai na ce da ku ni ina da income, ma'ana kuɗaɗe nake samu, ko kuma in ce da ku savings, ma'ana saving ɗin kuɗi nake. In ma duka ne za ka iya zaɓar duka. So gashi na zaɓi biyu. Annual average income. So za ka zo ka zaɓi, zan iya zaɓen na ƙasan nan tunda ni ƙaramin talaka ne. Sannan kuma approximate value of savings or investment, ma'ana value ɗin investment ɗinka ko kuma kuɗin da kake da shi. Don haka shi ma za ka iya zaɓen na ƙasan nan ko kuma wanda ya daidai da kai, ma'ana kana samun ƙasa da dala 20,000 a shekara sai ka tafi next. Gashi nan suna cewa one moment please, we are just loading the application. So za mu jira su loading application ɗin sai su kai mu gaba. To gashi nan suka ce mu kai beginner ne, your trading experience, suka ce ga beginner, ga kuma intermediate, ga kuma advanced. To idan kai beginner ne za ka sa masa gaskiya cewa kai beginner ne, in intermediate ne ka sa, in kuma advanced ne sai ka saka advanced. Mu 'yan koyo kun ga sai mu zaɓi beginner sai mu saka sai mu tafi next. To gashi nan sun ce da ni duk ga bayanai na in yi verifying identity. To abin da zan yi, wannan wanne nake so a nan gurin, kun ga zan ce national identity document ko, idan national ID card zan amfani da shi. In international passport ne gashi nan shi ma a sama sai ka sa. To gashi nan za su baka gurin da za ka saka wannan ɗin naka, national ID card ɗin naka. Gashi nan kun ga ina taɓawa suka nuna mun gurin. To yanzu idan ka zo za ka danna continue kai starting verification. To ko kuma idan ID card ɗinka baka nan sai kai skipping, za su yi maka saving ka ƙarasa application ka gobe idan gari ya waye ka samu haske sosai sai ka yi. Idan kuma kana da haske wanda za ka iya verification ko kuma kana da shi hoton a cikin wayarka, to za ka iya zuwa kawai kai verification. Kana yin verification shikenan za ka continue, bari in baku misali, continue to next step. A nan za ka sa front da kuma back na ID card ɗinka, musamman kana da plastic. Da na sa plastic ni dai gaskiya sharp ba wasting time na ga sun karɓe ni, ba su wani ɓata mun lokaci ba suka karɓe ni. So bari mu gani. Gashi nan suka ce this, gashi nan start, zan start. So gashi nan kun gani take photo ko kuma upload. To idan kana da hoto mai kyau sai kai uploading ɗin shi kawai da front da back. In ka shiga za ka yi uploading front, kana yin uploading za su ce ka yi uploading kuma back. Shine yadda suke abun nasu. Amma bari mu ga, tunda ni dai misali zan yi skipping kawai, skip this step tunda na gaya muku ga yadda za ku. So za mu skipping this step sai mu ga menene abu na gaba. Amma son samu ku dai ku yi ƙoƙari ku saka ID card ɗinku ku yi verifying saboda shine za ku samu damar da za ku yi depositing kuɗi. Kuma gashi nan you are almost there. Gashi nan click client agreement me da me. So gashi nan zan danna wannan ga wata box nan kun ganta nan ko inda ta tick, zan taɓa ta sai in danna continue. Ma'ana yarjejeniya ta ka yarda da dokokin da sharuɗansu, privacy policy, product schedule, financial service guide da kuma client agreement. Idan ka yarda da su duka sai ka danna musu yes, ka danna tick ɗin nan kai tafi next, ma'ana continue. Sannan za su ƙara buɗe maka. To gashi nan abin da suka nuna.
abubuwan da na yi, na gama personal information, na gama product selection. To yanzu verification, document verification nake so in yi. Ina uploading, in na click here to fix, ina yin uploading ɗin shi. Kawai da shi kenan account ɗina ya zama verified tatas. Kawai sai dai in je in yi login ɗin shi. Wannan na baku misali ne akan yadda ake registration. Ina fatan kowa ya gane. Yanzu kuma za mu je mu ga ta yaya ake copy trading da kuma yadda ake yin deposit. To idan kana so ka yi deposit ko kuma copy trading, abin da za ka kawai ka fito daga nan. Ka shiga Play Store a wayarka gashi. Wannan shine Play Store, amma ba ka san shi ba ka san shi. Gashi nan na latsa shi. Da na latsa shi zai kai ni inda ake searching, sai in zo in danna wajen searching ɗin nan idan already na yi register da Play Store. In ban register da Play Store ba, zai ce sai na yi register. In na yi register zai buɗe min kamar haka, sai in zo in danna wajen searching ɗin. Sai in rubuta AXI, ma'ana AXI, sai in rubuta copy, sai in rubuta trading, sai kuma in danna searching. Idan na yi searching gashi nan, kun ga gashi nan AXI copy trading, wannan ɗin nan shi za ku ɗauka. Wasu suna kuskure su ɗauko wannan AXI trading platform ɗin. In ka ɗauko shi, wannan waɗanda za su yi trading da kansu su za su ɗauko wannan, sai su ringa trading da kansu. Idan kuma ni zan maka trading, ma'ana copy trading, to wannan na farkon shi za ka danna. Gashi nan mai farin nan, shi za ka danna. In ka danna shi zai buɗe maka shi ma. Gashi nan. Kun ga gashi nan. So gashi nan ni nawa na ɗauko shi, amma kuma har sun yi updating ɗin shi a 1 August. Ban sani ba ma. So kun ga kenan ya kamata in yi updating ɗin shi, sai in muku ƙarin bayani akan kada in je in ga wani abun da ban saba gani ba. To bari in yi updating ɗin shi, sai in yi opening ɗin shi, sai mu ci gaba da bayani insha Allah. Wannan shine AXI copy trading. Bari mu ga rating ɗinsu. Nawa ne rating ɗinsu? Sorry. Kun ga gashi nan rating ɗinsu yana 3+. Ma'ana ya wuce 3 wannan. Ban ga dai ratings ɗin ba gaskiya actually. So wannan dai shine application ɗin da za ka ɗauko. In ka ɗauko sai ka zo ka fara copy ɗina. Gashi nan muna wannan yauwa, gashi nan ya kai 100% zai yi installing yanzu. To alhamdulillah gashi we have already installed it. To ina so in ƙara tunatar da ku cewa idan suka verify ɗin identity ɗinka, za su turo maka ta email. To in suka turo maka ta email, za su ce da kai ga kuma wannan ɗinka nan MT4 login ɗinka da kuma password. To wannan kai saving ɗin shi akwai inda zan nuna muku shi a cikin wannan application ɗin ake aiki da shi. Don haka zan nuna muku yadda za ka depositing sai nan za ka withdrawal sai da shi. Now ni yanzu zan shiga. Can ka saka email ɗinka da password ɗinka. To in ka zo nan kuma za ka zo gashi nan za su ce da kai gashi nan, sai ka danna login. Dama you have already have the account. Ta link ɗin da na baku kun cike, to sai ka danna login kawai. Now gashi nan na danna login. Yana scrolling. To gashi nan kawai yanzu zan sa email ɗina da password ɗina wanda na yi register. To na saka email ɗina, na saka password ɗina. Ma'ana ina gaya muku wannan ne a matsayin an yi verifying ɗina. Saboda idan ba a yi verifying ɗina bai kamata zo in yi haka ba. Ya kamata a ce sai an yi verifying ɗina, domin sai an yi verifying ɗina ne za a turo min MT4 login. To MT4 login ɗin nan kuma shi zan ɗauka in yi login da shi, in yi depositing, sannan da shi zan yi withdrawal. To gashi nan yana searching, bari mu gani. To masha Allah ina ganin yanzu ya buɗe. To alhamdulillah gashi nan ya buɗe. To da ya buɗe mana haka, abin da ya kamata mu fara yi shine nan ba mu da kuɗi a account ɗinmu, ba mu depositing ba. To abin da kawai ya kamace ka taho ka fara deposit. Za ka danna wannan account ɗin da aka rubuta a ƙasa. Gashi nan gurin da aka rubuta account. Nan gurin shi aka danna account, sai ka danna shi gashi. Na danna. To in ka danna sai ka yi ƙasa. Kai ba za ka ga dinnan gurin, ba za ka gan su ba kai. Ba za ka ga wa'innan abubuwan ba. Sai ka danna ka yi ƙasa, ka taho. In ka zo ga gurin da aka ce deposit/withdraw. Gashi nan gurin. Kawai sai ka zo ka danna shi, ka matsa. Kawai taɓa shi za ka zai buɗe maka. Bari mu jira mu gani. To gashi nan na danna. To ga gurin da suke buƙata nan, suka ce da ni deposit methods da waye gashi nan. To
Na farko dai suna so wannan tunda shine karo na farko za su nuna min duk wani payment method da sauransu. To ni dai ba ruwana da wannan. In ka duba Nigerian, bari in nuna muku Nigerian wannan bankin. Na ganin yana ina ma. Yawa ga shi Nigerian Internet Banking, kun gan shi nan? Nan gurin. To ku biyo setting shi ku gani. Ga shi nan NGN, ga shi nan free deposit, sannan kuma instant, sannan kuma naira 4,000 zaka daga naira 4,000 zuwa sama zaka iya saka. Withdrawing kuma daga kan naira 3,000 zaka iya withdraw. Amma instant ne yake abun nan. In some cases zai iya kai 1 to 3 days. To amma instant withdrawal ne da kuma deposit. To sai mu yi ƙasa mu ga me za su ce da ni. Sai suka ce ga shi nan fund your account now, sai ka danna. Ga shi nan za su ce da kai ka sa MT4 login ɗinka da password ɗinka. To shi yasa na ce da ku idan suka yi KYC shine za ka ga wannan. To sai ka je ka dubo menene MT4 login ɗinka sannan me password ɗinka. Sai ka danna ka saka. To ga shi nan kun ga daga danna ma suka ce da ni add fund. To sai ka danna add funds ɗin idan sun nuno maka da haka. Sai ka danna. Kuma dama ko da ba baka biyo ta wannan hanyar ba, ko da iya ta Google ta Chrome ka shiga kai login, kana shiga account ɗinka in kai login wannan abin za su fara turo maka. To ga shi nan sun nuna min ga shi nan ina da $20.07 so a account ɗina kenan. Abin da zan yi sai in yi scrolling ga shi nan Nigeria Internet Banking na biyun nan kenan, Nigeria Internet Banking shi zan zaɓa. Amma in kana da debit card da zai iya yi za ka iya sakawa. Sannan kuma za ka iya zaɓar wannan ma, amma duk da wannan za mu yi tutorial. Ga Skrill nan za ka iya yin da Skrill, ga Perfect Money, Astropay da USSD da kuma VAP da Netela da kuma USDT da waye da waye. Amma da instant ɗinsu a ciki wanda yake instant shine internet banking ɗin nan da su Netela da su Skrill. To yanzu mu internet banking ɗin nan za mu ɗauka. Da muka danna shi ga shi nan ya buɗe mana. To abu na farko da za ka yi, za ka lissafa cewa kai a naira kake so ka lissafin ka. Naira kake so misali naira 10,000 kake so ka saka kuma a kawai so kake ka lissafa dala 20 ka saka. Ni misali ina so in saka dala 20 to zan danna nan gurin sai in zo in rubuta musu dala 20. In na danna sai in danna convert wannan yellow ɗin. In nayi converting za su nuna min in naira nawa ne wannan kuɗin zai kama. Ga shi nan yana satin. To ga shi nan ya nuna mun zai kama naira dala 20 zai kama 15,210 da kobo 5. Sai in danna agree. Ina danna sai in danna make payment. Zan tura naira 15,210 da kuma kobo 5. To zan tafi next. Yanzu ga nan ina next step. Ga shi nan, ga shi nan. To idan ka zo nan gurin ga shi nan sun baka zo type technology da waye da waye. To abinda za ka yi farko za ka ga account number na shi za ka yi copy. Za ka ɗauki account number ɗin na kai copy. Ga shi na yi copy. Sannan sai ka duba menene sunan bankin ga shi nan Cash Connect Microfinance Bank. To zan tafi banki na in yi searching ɗin wannan Cash Connect ɗin mu gani. Zan gan shi ko ba zan gan shi ba. To in ga Kuda bank ya buɗe mana don haka za mu danna send sai mu je mu gwada za mu yi sending ɗin kuɗi. To sai kai searching ɗin Cash Connect Microfinance Bank. Ga cash na rubuta. To ga Cash Connect na MFB. MFB ɗin shine microfinance. Dama na yi copy. Kawai sai in danna paste. Kai ma za ka yi amfani da ko da USSD ka yi amfani ka tura shi kenan. Ga shi nan Zota Technology dama haka suka ce sunan a ƙasa. Kawai sai ka danna next. In kai next sai ka je ka tura kuɗin ga shi. Next sai ka zo nan ka sa amount ɗin kuɗin. Ka tura kuɗin dai ka tabbatar sun je. In ka tabbatar sun je sai ka dawo nan ɗin. Sai kana zuwa nan sai ka danna musu I have made this bank transfer. Kana dannawa kawai shi kenan kuɗinka za su faɗa. Kana komawa can in kai refresh minti ɗaya ma ba lallai ba za ka ga kuɗinka sun faɗo. To shi kenan da zarar ka gama transaction ɗinka shi kenan sai ka dawo copy trading za ka ga kuɗinka sun faɗo ciki sun shigo copy trading. Shi ne nan kawai ba wata wahala. To yanzu za mu koma copy trading ɗin sai mu ga ya ake copy ɗin mutum. In kana so kai copy ɗin Fikira Tech, ya za ka kai copy ɗin Fikira Tech. To yanzu shi ne abin da za mu gani.
To abu na farko dama in ka shigo zai buɗe maka a haka discover, za ka ga mutane da yawa. To abin da za ka yi farko ka fara satin, amma ba lallai ka ganni ba in kai satin. In kai satin ɗin Fikira Tech ba lallai ka ganni ba. Duk da na san wani zai iya gani na, to amma wani ba zai iya gani na ba. Ban sani ba ni ma Fikira Tech ɗin ko dan ni ne da kaina nake satin shi yasa ba zan ganni ba. To amma shi yasa ni dai ban gani ba, amma za ka iya satin. In ka gan shi shikenan sai kai following. In kuma ba gan shi ba to ka yo ƙasa, ka taho ƙasa sai ka zo ka taho gashi nan new signals ɗin nan gashi new signals, sai ka danna see all kawai abunsu. In ka danna see all sai kai ƙasa ka tafi wajen, ka ga yanzu ga nan an 74 nan na yi rijista a 30 July 2023 kawai sai ka danna ni. In ka danna ni a matsayin yanzu ni a matsayin kaina ne nake danna. To in ka danna ni kuma in ni ka danna a nan gurin da nuna maka ka danna copy da yellow, sai ka danna copy ɗin. Kana danna copy ɗin insha Allah za ka ga ya nuna maka copy, sai kai copy ɗina. Da ka yi copy ɗina shikenan za ka yi ta ganin duk trading ɗin da zan yi za ka yi trading. Sannan kuma za ka iya ma in ka ga dama za ka iya ni yanzu da ke ni ne nan shi yasa ban ga copy ba. Za ka ga copy ɗin. To kuma idan ka ga dama again za ka iya zuwa ka ga kai checking ɗin ka seta irin wanda kamar lot size ɗin da kake so a ringa shiga maka da shi bayan ka yi copy ɗin kenan. Ko kuma ka bar shi kawai ringa maka da lot size ɗin. Zan ringa amfani da lot size 0.01. Bari mu ga closed trades ɗinmu na yau. Yau muka fara amma kuma ba mu yi trading da yawa ba. Trading guda biyu muka yi. Ɗaya kuma mistakenly na buɗe shi ba tare da na kula ba. So kun ga wannan shine nan trading ɗinmu. Ga su nan guda biyu. Na farko ga shi nan USD card mun samu plus 0.93. Sannan kuma nan mun zo mun samu plus 0.34 dollars. To wanda muka yi mistake shine wannan wanda muka buɗe shi na gold 0.03, wanda bai kamata mu buɗe 0.03 ba kuma nan take na kulle shi. So ina ba da shawara idan ka zo kai copy ɗina ka ringa zuwa nan kana min comment ko kuma ka ringa zuwa kana liking saboda in ringa ganin abubuwan da kuke cewa akan. So daga ƙarshe idan kana da tambayoyi za ka iya shiga cikin zan ajiye mana link na group ɗinmu na WhatsApp wanda muke ba da dama a yi tambayoyi. Wannan discussion group ɗin kenan. Zan ba da dama wannan group wanda muke faɗin update na Axi. To zan saka link ɗin in Allah yadda a cikin group. In na saka link ɗin a cikin group za ku gan shi sai ku je ku shiga. Zan saka link ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Don in ku danna link ɗin zai kai ku cikin wannan group ɗin insha Allahu. In ya kai ku cikin group ɗin za ku ringa ganin da abubuwan da muke tattaunawa a ciki. Muna yin tutorial, muna koyarwa da mutane yadda ake wannan shi Axi copy trading ɗin da yardar Allah. Sannan muna jin feedback na mutane. To zan saka muku link ɗin Allah yadda. Sannan ina ƙara tunatar da ku cewa muna koyar da Forex trading a makaranta ta zahiri ta ido da ido. Don haka ina jan hankalinku da mutane su ƙoƙari su zo a nan jihar Kano Zaka Special Primary School. Muna yin karatu Asabar da Lahadi daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 1 na safe. Kuma ba wai iya Forex ɗin muke koyarwa ba har da cryptocurrency, video editing, cartoon and animation, graphics design da kuma ɓangaren blogging da kuma haɗa web design kenan. Da kuma haɗa application na Android kamar application ɗin sai da data, application ɗin waye da waye. Kuma ba ta da tsada na makaranta. Idan kana buƙata akwai contact ɗina a ƙasa insha Allahu sai ka danna kai contact ɗina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.